Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi darajatul wadud kashfu ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kai Dauda, ya kwana da yawa. Okay, Dauda ba wai mun ki daga wayanka bane ba fa. Ba wai mun ki daga wayanka bane ba fa. Aiki ne yana mana yawa. Saboda wani lokaci zaka ga mutane a gidan. Wani lokaci zaka ga mutane ayyukansu sai ka haɗa magungunan ma yana ba mu wahala. Wani lokaci sai mun je da mota biyu. Wancan motan za mu cika boot nashi da itatuwa da abubuwa, wancan ma za mu cika boot nashi. Akwai na tono, akwai na sarewa a hau saman bishiya a cire jijiyoyin bishiyoyi. Kaga aikinmu ba irin na wayansu bane, da za su sa babbar riga da tira su zauna gida suna ɗaukan carbi. Idan har mu muka maka aiki, dole sai mun baka wani abu. In kaga ka biya kuɗinka ba mu baka wani abu ba, ka nuna mana reni ne. In ka nuna mana reni, wannan za mu nuna ma ba kai kaɗai ka haifa ba. Kai ka bibiye ni, yanzu misali nake ma Dauda, kai ka bibiye ni kusa da shekara ɗaya ka kasa samu na a waya kwata-kwata. Shekara ɗaya kana bibiya ni, ka kasa samu na waya kwata-kwata. Ranar da ka same ni muka yi magana, ka ce sam sai ma aiki. To ka yi tunani, shekara ɗaya fa ka bibiye ni kafin ka same ni. Kuma a cikin sati ɗaya kana so a yi maka aiki, aikin ya ci a sati ɗaya. Kai waye ko kuma ni ɗin waye? Agun Allah muke nema fa dukanmu. Ni fa ba komai bane ba, mutum ne ni, sanadi ne. To kai baka yarda karan kanka ba, ta yaya wani zai ma aiki yayi? Ba zai yi ba. Sai yasa nake faɗa, kace karin faɗi haka, nace zan faɗa. Kar ka kira ni a waya don Allah, kar ka neme ni, ka zo ka takura mun, ka takura wa kanka. Ka je ka nema gun wani malami. Foto da na bayar, ka ga dama ka kalla, ba ka ga dama ka bari. Ai haka nake ga. Ni ban kira kowa ba. Haka zalika ban ce kowa ya zo guna. Haka zalika ban ce ka neme ni. Haka zalika ban ce maka kalla bidiyo na. Ka raba da ni ba na so. Ba na son kuɗinka, ka rike kuɗinka, ka je ka nemi wani malami. Ina ga ya fi so dubu. Saboda me yasa? Mutane akwai na kirki, akwai shegu, akwai shedanu. Wasu wane ne shegun? Kamar yanzu wani zai iya ɗaura ka, ko wani malami ya ɗaura ka, ka bibiye wane don Allah ka neme shi. In har ya karɓa kuɗinka, sai mu dame shi mu gani. Idan mun dame shi, in ya iya ko bai iya ba, mu dame shi dai ko za mu san wani problem ya fita daga bakin shi. Sai mu ringa gaya mutane ai malami kaza kaza yake. Wannan su ne shegu. Shedanun su ne idan ba sun ga kana yi don Allah ba, za su yi ta bibiyanka, su ɓata ma rai don ka daina yi don Allah. Su ne shedanu. To ba shedanu ba shegu ba, ni bai dame ni ba. Koma me za ka faɗa mai gida. In kai dai ka cika tantiri, ka zo ka same ni, ina Borno State. In har kai tantiri ne ba, zo ka same ni, ina Borno State. To haka yasa Dauda nake cewa mutane, kar ku kira ni, kar ka bani kuɗinka, kar ka zo guna, kar ka ce min ma ka gode balle mu yi waya da kai, ka ce na yi ma aiki. Ka bar ni kawai, ka bar ni, ba zan ma aiki ba. Ka bar ni, ka yi wa kanka. In ba za ka yi, ka bari. Haka nake gaya ko da yaushe. To me yasa za ka dame ni, ka damu kanka? Me yasa za ka takura mun, ka takura wa kanka? Zuciya fa ba kaman gwiwa ne ba. Gwiwa ne za ka iya naɗe shi, zai yi haƙuri. Zuciya in ya tashi, in ya tafasa, a lokacin da zuciyanka ya ɓaci, za ka iya aikata wani mummunan abubuwa da yawa. Daga baya can sai ka yi da na sani, kai kuma ka riga ka yi. Sai sa ke ce mutum ka kiyaye ga zuciyanka. Duk abin da ka san ba zai yi ma ba, ka bari kawai. Amma kana son abu, kana shakka, ba zai yi ba. Mutumin da ka yi shekara ɗaya kafin ka same shi, ka ce a sati ɗaya aikin ka yi, ba zai yi ba. Ko biliyoyi ka bashi. Saboda kai kafin ka bani miliyan ɗaya, akwai wanda sun bani 10. Akwai wanda wata 2 sun zuba wa Allah ido suna gani. Billahi lazi illahuwa. Akwai wani matashi yana Algeria. Wannan watan da muke ciki ne wata 6. Billahi lazi wata 6 ban gama aikin shi. Haka zalika kullum idan na saki sabon bidiyo, sai ya yi mun like. Har yanzu bai tambaye ni malam aiki na an gama ko ba gama. Ni kuma na sani sare. Ai ni na ga time din yanzu. Ni da kaina ne na ga time din da ya jira ni. Ai shi ya ɗauka ko na manta,
amma bai yi min magana. Kuɗin da ya bani tsakanina da shi da Allah ba karamin kuɗi ba ne. Haka zalika irin kuɗin duk wanda ya cire a jikin shi ya baka dole ne ya ga an mishi aiki ko ba a yi ba, dole zai tambaya saboda ba karamin kuɗi ne ba. Har yanzu bai tambayi ba, wata shida wannan watan da yake ci. Disamba in ya kama yanzu shine wata 7 kusan shekara fa. Ba gama aikin shi ba har yanzu kuma bai tambaye ni. Ina lissafi ba wai na ƙina yi ko kuma na zuba mai ido ba, yanayin ayyukan ne daban-daban. Ya yi imani da Allah. Ire-iren waɗannan mutanen ko da kuɗinmu muke ɗauka mu siya magani ko kuma mu siya abin yanka ko mu siya babban abu ko garin gwal ko manyan turare mu yi musu aiki, ba za mu ga asara ba saboda ya yi hakuri, ya san harkan jama'a, ya san yaya mai harka da jama'a yake. Matsinannen mutumin da bai da komai ka ce a take yi shekara nawa aka haife ka yanzu abu ya kasa yiwa. Kai ka yi shekara 20 a duniya komai naka bai yi ba, ka ce a minti 20 abunka ya yi, kai waye? In ba za ka yaƙuri ba ka bari. Ai dama ban ce ka kira ni, ban ce ka neme ni ba, ban ce ka zo guna ba, ban ce ka kira ni ba, ka rabu da ni. Fatoyin da nake bayarwa a TikTok in ka ga dama ka kalla, in ba ka ga dama ba ka bari. Ni kar ka kira ni a waya, ba na so. Har ka zo guna ba na so. Ba na son kuɗinka. Ka ga zance ya kare.